To yan uwa barkanmu da kasancewa a wannan class namu a daidai wannan lokaci. Fatan Allah ya karbi ibadunmu, amin summa amin. So kamar yadda kuka sani a class ɗin baya mun yi abubuwa da dama wanda suke a game da beginners da kuma yadda zaka fara neman strategy na SMC da abubuwan da aka fi amfani da su wajen entry da kuma time frame da ya kamata mutum ya using da shi. So a yau kuma a baya na yi muku fundamental analysis. To wannan sentiment analysis ɗin shi ma abu ne mai zaman kansa, wanda kamar yadda zaka je ka duba fundamental analysis, shi ma wannan sentiment analysis ɗin ana duba shi, kuma da yawa abin da yake faruwa yake cutan traders shi zan nuna muku, wanda a yanzu na san za ku fahimta kuma za ku gane me nake nufi. Kamar yadda na yi muku bayani a game da fundamental analysis, idan ka tashi za ka yi trading za ka duba fundamental analysis wani kalan news kake da shi, kuma na nuna muku a news ɗin akwai high impact, akwai lower impact, akwai medium. So wanda a yanzu kuma abin da nake so in nuna muku ku sani shine sentiment analysis. Kamar yadda idan ka duba ka ga ka baka da news ko kuma kana da news, duk dai abin da ka gani dai. So let's say a ce ka duba ka ga babu news alal misali, ko kuma akwai news sai karfe 2:30, kai kuma ka tashi da safe za ka yi trade. So kana tashi za ka zo ka duba sentiment analysis ne. Shi sentiment analysis ta ya ake dubawa? Shi abin da ake dubawa a sentiment analysis, idan ka tashi za ka duba kasuwan nan, ai kun san dai kasuwan nan abu biyu ake yi ko? Ana buy, ana kuma me? Ana kuma sell. Buy da sell ake yi a wannan kasuwar. Ana buy ana kuma sell. So in ka tashi za ka zo ka duba buy ake ko kuma sell a wannan kasuwar. Abin da za ka zo ka duba kenan. Shi sentiment analysis yana nuna maka ne ka san kasuwan nan sell ake ko kuma buy ake ko kuma sell. Ma'ana long ake yi ko kuma short. Muku gwari-gwari yadda za ku gane. Dama dai kun sani tun a baya kasuwan nan abu biyu ake yi. Akwai buy akwai sell. Ma'ana akwai long akwai short. Duk abu ɗaya ne. So kamar yadda kuka sani kun ga wannan green ɗin shine buy, wannan kuma shine sell. Ina dai daɗe muku gwari-gwari ne saboda akwai wa'anda su kuma har yanzu dai kun san komai fahimta ce. Akwai wanda in kai mai abu so ɗaya ya riga ya gane. Akwai wanda sai ka ƙara mai. Kamar yadda na nuna muku a nan gurin, wannan ai kun ga wannan green ɗin shine buy, kuma wannan jan shine sell. Ma'ana wannan green ɗin shine long, ma'ana wannan jan shine short. To kamar yadda na gaya muku kasuwar dama abu biyu ake yi. Let's say a ce na bi kasuwan nan a matsayin za ta yi long, za ta tafi long, na bi kasuwa a matsayin za ta tafi long. So sai kasuwar ta tafi long, ma'ana haka sai kasuwar ta tafi long, ta tafi direction ɗina ta jihar TP. To kun ga me? Kun ga na ci riba. To sai alal misali a daidai nan ni na shiga long, shi kuma wani daban wanda ban sani ba, shi kuma sai ya shiga short, kuma a within din nan gurin. Ni na sa stop loss ɗina a can, shi ya sa nasa a nan. So kun ga anan gurin in muka yi haka, muka yi a nan, waye ya ci ribar kasuwan nan? Kun ga ni na ci ribar kasuwan nan saboda ni mai long nayi, shi kuma short yayi. To mu fita daga wannan batu. Ina fatan kun gane wannan. To shi sentiment analysis abin da zai nuna maka yanzu, idan kun lura a nan gurin za ku ga ai kasuwa uptrend ta tafi. To duk da ta tafi uptrend, ba wai don kun ga ta tafi uptrend shi yake nuna maka za a ɗan tafiya uptrend za a yi dogon move ba. No, ba shi bane ba. Yanzu alal misali kamar yadda na gaya muku, in na tashi da safe, zan yi trade, sai na je na duba fundamental analysis ɗina, sai na ga babu news ko kuma akwai news sai karfe 2:30. Ni kuma ina so zan yi trade daga wannan safiyar. Ta iya yiwuwa in na shiga trade tunda dai trader ne ni, zan iya kawowa har wizin karfe 1 a cikin trade ɗin, yana bani profit. So idan na tashi, akwai best platform da ake using da shi wajen sentiment analysis. Shi sentiment analysis shi zai nuna maka
buyers ne suka fi yawa a kasuwan nan ko kuma sellers ne suka fi yawa. Ma'ana idan buyers ne suka fi yawa a wannan kasuwa, kun ga tun daga nan na samu confirmation guda ɗaya, wanda idan na zo kasuwan nan zan duba in nemi opportunity na buy, sabida buyers su suka fi yawa a wannan kasuwa. Idan yanzu na ga buyers ne suka fi yawa a kasuwa a sentiment analysis, kuma na zo nan gurin na ce wai lallai sai na tafi duba opportunity na sell, so za ta iya yiwuwa in je in shiga opportunity na sell in samu mabambancin in samu ba daidai ba a kasuwar. Amma idan na je na duba sentiment analysis na ga buyers ne suka fi yawa a wannan kasuwa, to kun ga na samu confirmation guda ɗaya. In na zo kasuwan nan zan nemi mai opportunity na buy, sabida dama buyers sun fi yawa a wannan kasuwa. To akwai website ɗin da ake amfani da shi wajen duba sentiment analysis. So bara ku gani, zan zo browser ta kamar haka. In na zo browser ta, me zan rubuta? Zan zo wajen da ake rubutu, zan rubuta A1 trading.com. kun gane, zan rubuta A1 trading.com. after na rubuta sai in danna akan search. Bayan na danna akan search, ya tafi searching, zai bude min waje kamar haka. So ban sani ba ku a waya aya zai bude muku, amma ni dai zai bude min kamar haka ne. In ya bude min kamar haka, abinda zan yi, zan zo nan gurin gashi nan market data. So kamar yadda kuke gani, wannan website din mutane da dama suna amfani da shi, har bankers suna using da shi wajen sanin yadda kasuwa take tafiya. So zan zo nan gurin ne wajen retail trader, wanda mu ne kenan retail trader. Zan zo in danna, ana subscription ne na kuɗi a cikin website din. Ana yin subscription na kuɗi a cikin website din, to mu ba wai na kuɗin zami ba. So idan ka zo nan gurin gashi nan za ku gani retail sentiment, za ku ga retail sentiment, sai ku yi clicking a wajen retail sentiment. In kuka yi click a wajen retail sentiment, sai ku jira yayi loading. So after yayi loading, gashi nan za ku gani nan gurin, bara ku gani, after yayi loading za ku ga nan gurin an rubuta currency nan gurin, sai ku yi click akan currency din nan. After kun yi click akan currency, ga major currency pairs nan. Kamar yadda na gaya muku, major currency pairs su ne duk wani pair da aka hada da dollar, to sai ku yi clicking akai. So bayan kun yi clicking akai, za ku gani nan gurin symbol, sai ku yi click shi ma akai. In kun yi click akai, za ku iya cire duk wani pair wanda ba kwa trading a kansa. So kamar yadda ni na gaya muku dama, trading abu biyu nake yi. Trading abu biyu na baku shawarar ku yi, euro da kuma GPP. So idan kuka yi selecting ɗinsu, in kuka yi selecting ɗinsu, gashi nan za ku kalla a nan gurin. Me kuka gani? Ga euro, ga GPP USD nan, za ku ga menene, ga long ga short. A nan gurin wane ruwa ne ya fi yawa a cikin nan gurin? Kun ga an fi yin long a cikin wannan kasuwa ta GPP. Sellers 40%, buyers kuma 60%. To tun daga nan ka samu confirmation guda ɗaya na cewa kasuwar sellers ne suka fi yawa ko buyers. Kaga tun daga nan ka san buyers ne suka fi yawa. Sannan sai kuma euro. Shi kuma euro za ku ga gashi nan buyers 52%, shi kuma sellers 48%. To shi ma anan za ku ga shi kansa euro buyers sun fi yawa. To idan muka tafi kasuwa kuma, za mu je mu analysis, za mu duba opportunity na buy ne. Ma'ana kun ga kamar yadda na nuna muku, kun ga wannan muna ma kan gold ne, bara mu koma kan euro, kan GPP kai. So idan muka koma kan GPP, muna zuwa shi ma za mu ga sellers ne suka fi yawa a cikinsa. Za mu ga sellers ne suka fi yawa a cikinsa. So kamar yadda kuke gani, idan kun lura za ku ga menene suka fi yawa, gashi nan za ku ga buyers ne suka fi yawa. To ta nan
to ta nan ake gane suwaye suka fi yawa a wannan kasuwa. So ta shi ne in ka je ka kalli nan gurin za ka zo ka nemi mai opportunity na buy. Ina fatan kun gane yadda sentiment analysis yake, ba wani wahala ne shi da shi ba.